Jama'a assalamu alaikum. Kuna so ku ci moriyar samun ilimin addinin Musulunci mai yawa mai albarka kuma ba ku san ta ina za ku fara ba, ba kuma ku san da waɗanne tafai ya kamata a fara ba, kuma gashi kuna sha'awar wannan ilimi da Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wanda Allah yake nufinsa da alheri sai fahimtar da shi addini, aƙidarsa da ibadarsa. Nesa ta zo kusa. Wannan tsangaya tamu ta Afirka ta tanadi malamai da kwasa-kwasai daban-daban akan fannoni na shari'ar Musulunci kuma cikin hanya mai sauƙi akan manhaja ta intanet. Wanda ke sha'awar wannan karatu ya kasance tare da mu domin samun wannan garaɓasa ta ilimin addinin Musulunci a cikin sauƙi. Ku kasance tare da mu. Hakanan za ku iya samun adireshin yin rijista a Facebook a comment na farko, da kuma TikTok da YouTube a cikin bio. Ka yaɗa wannan alherin don samun lada.